Ah. Bari mu gama mitin na zo sai in sha taushen abin nan. Me za ka ce dan saurayi? Allah ya kara da kanmu. Ya kuma sa mu mai da hankali akan Wato wannan gilas ɗinka ne. Muhammad Amana sun sani. Sayyadi. To Malam Muhammad Sayyidi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwa. Kuma wannan yaro abin da ya faɗa ya ma biyarsa 100%. Saboda wannan addu'o'i ya mana kuma wannan yaron ba alƙalami a kansa. Yanzu Allah dai zai iya cewa mun karba. Mu alƙalama ne. Kuma Allah ubangiji ya tabbatar mana da nasara. Sa cikin wannan tafiyar baki. Muna godiya matuƙa da wannan gudunmawa da wannan dan ta haliki yaro ya kawo. Mun gode Allah ya saka da. Ya wanke ki. Ba magana wanke ki da. Wanke ki da yanka. Alhamdulillah mun gode. Kamar duk kusan abubuwan da aka kawo mutane sun gamsu da shi da kuma shawarwari da mutane suka bayar. Magana ta farko kusan shawara an ba da shawara akan cewa duk sati a ajiye naira 1000. So amma wasu daga cikin mu sun ga cewa bai kamata a ce a ajiye naira 1000 nan ba. Kamata yayi a ce duk abin da misali mutum ya ra'ayi in aka ce za a yanke kuɗi wani ba shi da halin da zai ba da wannan wani kuma ya fi ƙarfin wannan abu. So don haka za mu tsaya a kan ba sati biyu ba duk satin da ba mu yi mitin ba abin da kaga kana da shi in 200 kaga kana da ita ko 500 duk sati ka tura duk sati kenan zama kuma zai kasance duk sati biyu wani abu ya yi duk satin da ba a yi mitin ba za ka sa abin da Allah ya hore maka satin da aka yi mitin za ka sa abin da Allah ya hore maka haka kenan za ka sa duk sati muna da sati 4 a wata duk sati abin da ya hore ma in 500 kake da ita in 1000 kake da in 5000 kake da ita a arzikin da Allah ya ma ka sa taimakekeniya ce taimako ne kuma kamar yadda muka faɗa mu yi dan Allah ina ƙara gaya mana mu yi dan Allah saboda shedan zai shigo cikin wannan lamarin dumu-dumu dan ya ga ya hana kuma mu tsakani da Allah za mu yi zuciya ɗaya dan Allah za mu kuma za mu taimaki duk wanda za mu taimaka kuma duk wanda wata matsala ta shige mai ya kira mu ya gaya mana ina da matsala kaza ina buƙatar kar kai tunanin wai cewa wai ko ka zub da mutuncinka ko ka zub da girmanka a'a faɗa mana wallahi ina cikin damuwa kaza mu kuma za mu sanar ko da ba lokacin ba da kuɗi ba za mu sanar cewa ɗan uwanmu yana da matsala kaza kowa ya turo mana abin da ya samu mu ga mun taimaka mai kuma in abu muka yi mai za mu rubuta mun sai kaza mun sai kaza mun sai kaza mun bawa wani kaza muka kashe mun kashe kaza muna da naira kaza mun kashe naira kaza kuma wani muka yi wa wannan hidimar so kowaye ko mace ko namiji ko aure ko suna ko rashin lafiya ko wata larura ko wani misalin a ce wani kes ya hada ka gurin yan sanda ko kuma civil defense ko wani abu wanda ya hada da jami'an tsaro in Allah da in dai kana da gaskiya kar ka je ka shiga abin da baka da gaskiya a ciki kai tunanin zamu shiga ma kamar ina ƙara jan hankalinmu kamar yadda masu gidanmu a baya suka ja mai gidanmu Umar Kanu mai Crown Studio abin da yake gaya mana cewa na farko duk rigimar da za ka shiga in Allah ya yarda in dai kana da gaskiya zai fitar da kai kuma muna kan ita aka gina mu kuma muna kan ta a cikin wannan kamfani ne HO Multimedia abin da ba za mu shiga ciki ba na farko ka je ka ɗauko rigima ba ka da gaskiya kuma kai tunanin za mu shiga ma na biyu ka je ka ɗau abun wani sata kenan ko da kaza ce ba abin da ya dame mu za mu zanya hannunmu a kai kuma muka ji mutum ya ɗau abun wani to tabbas baya cikin tafiyan ko yana da rijista da mu ko baya rijista da mu za mu yanke alaƙa tare da shi kuma ba ma fatan hakan a cikin mu gaba ɗaya amma abu in dai da gaskiyarka duk inda aka shiga in Allah ya nufa ya yadda za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu ga mun fitar da mutum ko mace ko namiji mata musamman mata ku kiyaye mutuncin ku duk da duk waɗanda muke tafiya da su alhamdulillah ba wanda zaka ji an ce an je an kama ta a can ko an ganta gidan rawa ko an ganta wani guri ko waye da sauransu alhamdulillah mun gode wa ubangiji muna da tsaftatattun mata a cikin tafiyar mu daga manya har yaran mu da muke ciki
so muna ƙara jan hankalinmu da cewa ƙara rike mutuncinmu maza da mata, kuma mu ɗau sana'ar mu sana'a nake yi a wasa ba. Ita sana'ar fim biyan da ka ɗauke ta haka za ta zo ma. Idan da iskanci ka ɗauke ta da iskanci za ta zo ma. Idan da sana'a ka ɗauke ta da sana'a za ta zo ma. Idan duk abin da ka ɗauke ta a haka za ta zo ma, kuma a haka za ta tafi da. To mu tsarkake zuciyarmu mu ce za mu yi don Allah, kuma in Allah yadda a yanzu a ƙarƙashin wannan kamfani, in Allah yadda muna da ayyuka wanda za mu yi very soon insha Allah. In Allah yadda muna da su. Ga wani ma guda ɗaya wanda muna sa ran in Allah yadda ba mu sa date ba, amma muna sa kwanan